kamin dare in Allah ya yarda mu iso rugga. Mu je mana. A'a. Mu je mana. To, haba. Wata sabon gani. Mala Ado. Malam Mati. Ya kake? Lafiya. Lafiya Lafiya jama'a. Ya aiki. Lafiya. Ya kokari. Ya yanzu. Lafiya Allah wallahi. Mala Ado lafiya nake ganin ka cikin tsohon dajin nan da rani kana tafi kai kalama. Kai ka da labarin coronavirus ya ci gari. Haka. Ai yanzu bari in ga ma. Na'am. A gari. Kaga mashin. An hana mashin. An hana keke nafe. An hana mota. Shi ne yasa nace naga ya dace a turo min wagga jakattawa da take rugga. A turo min ita in hau in koma can rugga in ita zama ta in tahi gona ta kaya. Gaskiya kai farar dabara to amma kuma kai wata mantuwa daya. Menene abu? Ba ka da labarin cewa dabbobi suna iya kama da wannan cutar? Ci hadda jaki? Hadda jaki. Inna lillahi wa inna yanzu don Allah tunda abun haka yake yanzu menene mafita? Mafita kawai shine mu kama Allah. Mu yi addu'a mu roki Allah. Wa'inda Allah ya sa sun kamu da wannan ciwo to su Allah ya yi musu. Mu kuma muna roƙon Allah ya kare mu. Mu da bamu da shi. Mu da bamu da shi. To haka ne amin ya rabbil alamin don darajar manzon Allah. Allah sallallahu alaihi wasallama to Allah ya taimake mu. To amin su. To yanzu Mala Ado gashi ka riga ka kamo hanya ka shigo cikin wannan dogon daji. Haka yake. Yanzu birnin zaka koma ko kuma ƙauyen zamu koma? A'a yanzu kawai mu ƙara saruggan kawai in je. Gaskiya ce ba